ya yi umarnin ɗin ka iya mutuwa zuciyarka. Kirifto mun gaida ɗan kirifton nan, kirifto mun gaida ɗan kirifton nan. Bismillahi rabbuna sarkin da ya yi ko'ina gaban dama da yawa kar kirifto dan kirifto. Ruwa mai cinye kada ba, kura bata san raini ba, ano'in ba dawi su ba wannan ne ban duba ba. Kirifto babbar harka ce, kirifto wata manhaja ce, kirifto ake samun wasu 'yan kuɗaɗe. Ana yi mana kallon banza, mana yi musu kallon wawaye. Da kirifto zan sayi mota, da kirifto zan sayi gida, da kirifto zan yi wa dangina gyara ibada na. Ana yi mana kallon banza, muna da gyare harkar mu. Ruwan sama sauko mu fito gona za mu mutu da kuɗi malam a gida zaune. Da na sa an fadata na a mainin nai a ɗakina, in ta haɓo 'yan dala wannan shi ne burina. Da mainin za mu Dubai ko da Banau, da mainin za mu Dubai ko da Banau. Idan ta yi kyau za mu Dubai ko a keke, sati za mu Saudiya tun da mun shirya.